Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu a al'umma, ina fatan kuna lafiya. So mun bude muku wannan channel din namu mai suna Habiba Fika, kuma wannan channel din babban channel ne wanda dan na san za ku ji daɗin kallonsa saboda irin abubuwan da za su rinka zuwa a cikinsa, kuma abubuwan da za su rinka zuwa za su taimaka wajen muna so mu rinka ɗauko irin abubuwan da suka shafi al'umma, musamman 'yan mata da samari da aka mai da harkar shaye-shaye ya zama ruwan dare. Wannan ruwan daren da ya zama a cikin idan duniya, to dole sai mun tsauna mun kula, muna koya wa mutane yadda ya kamata a ce su rinka kula da 'ya'yansu maza da mata. Kada ƙawaye su rinka zuwa suna jin 'yarki ko 'yarka ko ɗanka ko ɗanki suna koya ma harkar shaye-shaye. Wannan kuskure ne, sai ku rinka kula da irin tafiyarsu da irin ɗabi'unsu. Daga lokacin da wurin ganin wannan ɗabi'un nasu sun canja, za mu gaya muku wannan ɗabi'un nasu sai nan gaba a cikin shirye-shiryenmu da za ku rinka biyo mu, za mu rinka fasa muku yadda abin yake. In kuka ga mace ta to da jakarta ko da wani fasali kaza, za mu gaya muku yadda fasalin yake. Idan kuna ganin wannan ta da 'yar to fa 'yar shaye-shaye ce, ku kula da ita. Haka idan kuka ga saurayi ya zo ya rabu abokinku ɗanku, to wannan abokin ɗan naku shi ma akwai kalolin irin siffar da yake da su na shaye-shaye, za mu gaya muku sunan gaba. Su ma ku kula da su, ku kula da wannan yaran, zai koya ɗanku ne shaye-shaye. Wannan shine abin da muke so za mu gaya muku, kuma za mu rinka kawo muku shi a aikace a wannan channel ɗin namu mai suna Habiba Fika. Muna so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Ita wannan ƙararrawar tana baka dama ne duk ran da muka ɗora kayanmu za ka gani ya faɗo kan wayarka direct, baka da kosisi. Salamu alaikum masu sauraro. Mun gode masoyan.